duk bukatar da ta taso maka kana son alkhairi Allah zaka kira, kana son a kare ka daga sharri Allah zaka kira. Ubangiji ta'ala kadai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai a kare kai daga musiba, banda shi ba a kiran kowa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani ko wane ne fa, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kai shirka, ko Mika'il ko Israfil, haka ko cikin annabawa ka kira wani kai shirka, ballantana wali ballantana shehi, duk wanda ka kira kai shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin ko murdifin. Saboda haka Allah kadai za a kira, annabawa Allah kadai suka kira, mala'iku Allah kadai suka kira, waliyai da shehina Allah kadai suka kira. Da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kadai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kadai zai kira. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba yayi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga nan shirka ta uku, shirkun niyyati wal qasdi, mutum ya nufaci wani ba Allah ba da aikinsa, ya nufaci wani ba Allah ba lokacin da ya sallah, lokacin da ya azumi, lokacin da ya zikiri, lokacin da ya salatin annabi, lokacin da ya hailala, lokacin da ya istighfari, kawai yayi ne dan wani ya gani ya yaba, kwata kwata babu Allah a cikin zuciyarsa. Wannan shirka ce karara. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dukkan wanda ya kasance duniya da kawarta yana fata da aikinsa, ubangiji ta'ala ce za mu cika masa ladansa anan, ba za a tauye masa komai ba, amma a ranar lahira ba su da komai, ire-iren waɗannan ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin duk suka yi a duniya ya rushe, wa batilun ma kanu ya'malun. Daga nan gurin sai shirku ta'a, shirka ta da'a da biyayya. Wa za ka yi wa da'a, wa za ka bi, shi yasa kuka jijjiya na matsa akan da'a da biyayya. Wa za ku yi wa da'a, wa za ku yi wa biyayya. Akwai aya cikin suratul tauba da ubangiji ya zargi yahudawa da nasara, yace ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sun riki manyan malaman su, sun riki masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba, sun riki annabi Isa a matsayin abin bauta ba Allah ba, bayan ko ba a umarce su da komai ba sai don su kirayi Allah shi kadai kansa sa masa kishiya. Adi bin Hatim wani mutum ne da yake Kirista a da, sai ya zo wajen manzon Allah da katon cross a wuyansa, yace da shi alqur'ani ya ce mun riki malaman mu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, kwata kwata mu ban bauta musu ba. Alqur'ani ya zarge mu da laifin da bamu yi ba, ban mu rike su a matsayin ababen bauta ba. Sai manzon Allah ya ce ba su taba kawo abin da yake kun san halal bane ba suka haramta muku shi da son zuciya kuka bi? Yace in dan wannan kan da wannan halal suka haramta muku gobe. Yace shin kuma ba su halatta muku haram ba, abinda kun san haram ne a koyarwar littafin ku, amma suka zo suka halatta muku da son zuciya kuma kuka bi? Yace wannan ma akwai. Sai manzo Allah ce fatilkal ibada, wannan ita ce ibada din ai. A ce kaga anan ba a nufin ka je ka faɗi gaban wani kai masa ruku'i da sujada yadda ake wa gunki sannan kai bauta. Yayin da wani ya halatta maka abin da ba halal ba, haramun ne ya halatta maka shi, halal ne ya haramta maka shi kuma ka bi, ya shar'anta maka wata sabuwar ibada da ba ta da asali cikin koyarwar manzon Allah, kuma ka san haka bisa ga dan ilimin da Allah ya baka kuma ka bi, ya kawo maka abu kishar alqur'ani kishar hadisi amma kai masa kara ka bi shi bisa ga haka, to wannan kai masa bauta da nassin hadisi. Idan kana so duba tafsirin Ibn Kasir karkashin wannan ayar, duba cikin tafsirin tafsirin Nasa'i karkashin wannan ayar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. da haka waɗannan nau'in shirka guda hudu dukkan su manya-manyan shirka ce wadda ubangiji ta'ala baya yafewa wanda mutum yana yi. Sai idan mutum yana yi bisa ga jahilci to wannan daga lokacin da ya sani abin da ya yi baya Allah ya yafe masa, daga lokacin da ya sani sai ya gyara. Idan mutum yana yi bisa ga jahilci baka kallon sa ka ce masa mushriki, sai dai ka ce da shi wanda bai sani ba, sai dai ka ce da shi wanda bai karanta ba, sai kai kokarin ya zai ya karanta. Dan galibin mutane wato an riga an sa musu shamaki tsakanin su da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shamaki na al'adu, shamaki na bid'o'i, shamaki na jahilci, shamaki na malamai masu son zuciya wanda suke son su rayu su ci ribar jahilcin mutane, saboda in mutane kansu ya waye a addini su kuma kudaden shigan su za su ragu, to za su so kada mutane su waye a addinanci, sai su kyale su a kife su ci gaba da tatsar su a haka. To kaga irin waɗannan malaman su suke zama wato yasudduna an sabilillahi. To a nan gurin dole mutane su yi faɗa da ku waɗanda suke kokarin karantar da sunna, sai dai ku yi hakuri ku jure, kuna ta kokarin bayani, ku jawo aya, ku jawo hadisi, ku kawo labarai na da, ku kawo na yanzu, ku buga misali, ku kusanto da nesa, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina, har ubangiji ta'ala ya shirye da wanda Allah ya nufin ya shirya. Wannan shine abin da yake wajibi, amma lallai da dama daga cikin mutane sukan so gaskiya, sai dai an dabaibaye su an hana su so gaskiya. Sai dai a halin yanzu yadda duniya ta zama kusa kamar wata karamar alƙarya saboda juya hali na kafofin yada labarai da abin da ake kira information technology a yanzu, ta yadda yanzu za a yi abu yanzu a yada shi a ko'ina. Wannan ya taimaka, duk da ya taimaka ta wani bangaren wajen yada barna ta kasar waje ta shigo mana, to kuma ya taimaka wani lokacin wajen yada wani bangare na alkhairi, ta yadda mutane suna zaune a gida karkashin akwatin talabijin da rediyon su sai su ji hadisin manzon Allah karara wanda malamin su ya ki faɗa musu yana ta ɓoyewa, to sai su ji shi a araha sadaka fi sabilillah. To wannan ya taimaka kwarai da gaske. To saboda haka dai ya ƴan uwa, wannan ta hanyar karatu ne, duk abin da muke faɗa dinnan muna kokarin dangana shi da littattafai. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, duk ayar da zamu ja in kana ganin mun fassara ba daidai ba, abin da nake nazari kafin in fito bana wuce tafsirin Ibn Kasir, bana wuce tafsirin Bagawi,